To masu sauraro yau ma ga mu a filin wasan damben gargajiya da ke nan jihar Kano, inda a yau gashi nan ake fafata dambe tsakanin dogon dage wanda ya fito daga bangaren kudu tare da garkon musan Kaduna daga bangaren arewa. To gashi nan dai suna fili ana kallon kallo, kowa ya kasa shigar kowa tsakanin dogon dage tare da garkon musan Kaduna. To gashi nan garkon musan Kaduna yana mika hannu yana danna dogon dage yana ja da baya, gashi nan yana ja da baya dogon dage. Wallahi gashi nan mai sauraro shi ma, amma dogon dage gashi nan ya dago ya biyo garkon musan Kaduna, amma ba su tsaya a fili, kowa yana kallon kowa sai dai yana kada hannunsa. Mai sauraro dogon dage yana dauke da farar hula a kansa, a yanda shi kuma garkon musan Kaduna ya zama kishiya a wajen wato dogon dage ya saka bakon hula. To gashi nan dai ana ci gaba da kai ruwa rana kenan. Gashi nan garkon musan Kaduna yana ja da baya, dogon dage ya kai masa duka wallahi, amma an yi rashin sa'a ya da iska bai same shi ba. To amma gashi nan garkon musan Kaduna yana sunkuya ya kawo duka. Garkon musan Kaduna wallahi ya kai wa dogon dage duka amma bai same shi ba, duba da cewa dogon dage ya ƙara kai hannu da kafa, ya kai hannu da kafa wallahi bai same shi ba. Ana cin kunama kuɗin ji masu sauraro. Gashi nan wallahi garkon ya haya wato garkon musan Kaduna wallahi gashi nan yana ɗauki ba daɗi da shi da dogon dage, an haɗa tsakiya ana duka. Hular dogon dage ta faɗi, hular dogon dage ta faɗi, shi ma ta garkon musan yaha, ta garkon musa shi ma gashi nan ta faɗi. To gashi nan an haɗu a tsakiya ana dukan juna, ana dukan juna wallahi mai saurare. To gashi nan dogon dage ya miƙe kamar zai faɗi ba, zai faɗi yayya wallahi dogon dage ya miƙe bai faɗi ba. Gashi nan ya to da ƙarfinsa ya bi garkuwan musan Kaduna ya kai masa duka, ya dake shi a fuska, ya ɗauki numfashinsa. Gashi nan shi ma ya rama wallahi mai saurare. To gashi nan dogon dage sai ka dage. Gashi nan ana ci gaba da wasan. To gashi nan dai suna filin, kowa yana jujjuyawa da alama an gaji kenan. To garkon musan Kaduna ya kai masa duka, ya kai wa to dogon dage duka da kafa, shi ma ya gwada kamar yadda dogon dage ya kai masa duka da kafa, shi ma gashi nan ya rama. To ana ci gaba da fafata wasan tsakanin dogon dage daga bangaren kudu tare da garkuwan musan Kaduna daga bangaren arewa kenan. Wato gasa ce ake yi ta mota a nan jihar Kano, wacce aka saka domin gasa a cikinsu wato 'yan dambe a fitar da gwani wanda zai ɗauki wannan. Wallahi mai sauraro gashi nan dogon dage aka kawo duka, an daki dogon dage a ciki fa, da alama fa zai faɗi fa, dogon dage zai faɗi. Gashi nan garkon musan Kaduna yana dukan dogon dage. Gashi nan sun haɗu ana dukan fuskar juna. Wallahi mai sauraro wallahi gashi nan dogon dage zai faɗi wallahi zai faɗi. Garkuwa yana dukan sa fuska, ya da kan masa ciki ya faɗi wallahi. Ya gasar mota da ake nan jihar Kano.